wacce ka rage tsawo. Ina ganin ga dambe na asama tsakanin dogon alikan sula da shi da na balbali ga shi mai kyalle nan ga kai. Allah ya tsare ta mushe da kariya amin. Allah ya ba mai rabo sa'a. A yi ta ta kare, a yi ta ta kare yanzu tana karewa. Ga sunan dai mai jiran bugu kawo wahala. Ga sunan dai ga sunan dai babu wanda ya ce komi. Ina ganin na balbalin ga hina son amma kai hari amma ina ya ga dogon alika suna ya tattare ko ina. Ga sunan dai ai ta kare, ai ta kare. Ga sunan dai ina ganin na balbalin ga hina je wakili amma dogon alika suna ga shi ya hoye bindigar na tashi shi na jiran shi kawo jiki amma ina kun fara cin faminti guda a kama jiki fa. Ga sunan dai ku yi ta kare, ku yi ta kare. Ga sunan dai ina ganin dogon alkasula ga hina haushe bai ce komi ba. Na balbali ga hina wani ɗan tumami ai yanzu bai ce komi ba. Ga sunan dai ai yanzu dai ina ganin sun fara sun ci minti guda sun shigo na biyu babu wanda ya ce komi. To ga sunan dai ai ta kare wasu na bisa layi ba. Ga sunan dai ina ganin dogon alkasula ga shi nan dai a yi ta kare na balbali ga shi nan mai bulan wandon nan mai kyalle daure a kai sa ga su nan da mai yan haunin nan ga su nan dai Allah hidda an igaro gaba ina ganin na balbali ya kai wani hari tsakanin shi ma dogon alikan suna ya lama ya sha ma na balbali ya ce ina ga sunan dai ai ta kare hannu mu yaya ni fa ga sunan dai bai ji da bugu kana da aiki in kokari ya dake ya tambire zabon za ga sunan dai ana cewa ne zabon za wake Muhammadu Sanyi ga sunan dai ai ta kare na balbali dogon halikan sula ga sunan dai to masha Allah wannan damben da ga yana gudana kamar da kuke gani yanzu an samu minti 2 dakika 12 har yanzu dambe bai fita gwani ba tsakanin wannan madambata. Ku sani cewa idan aka yi fafata zagaye uku ba wanda ya kashe wani ba point karshen ta kuri'a za a yi muku. Don haka kamata a ce namiji ko dai naushi ko kuma fiye da ta kasance a ce da dambe aka cire shi ba da kuri'a ba. Ta rage tsakanin ku yanzu yan kallo suna kallon ku. Har yanzu ba wanda ya kai ma wani hari kamar yadda ya kamata. Ba wanda ya kai ma wani hari kamar yadda ya kamata tsakanin wayannan madambatan. Dambe ya zama karwan damben kaji. Ba wanda kama wani yanzu ga hana ciki na ga dogon da kasila ya kai ciki ya kai naushi ga wato